ban barta ba, ka sako da Ummu Salama ta yo gaba, ka hada da Zainabu matar shugaba, da Safiya ita ma matar shugaba, har da Sayyada Waliya ta yi gaba, har da Sayyada Ummu Habiba guji, har da Sayyada Hafsatu ta yo fici, har da Sayyada Zainabu babbar mace, har da Sayyada Maimunatu dolan muci, har da Sayyada Saudatu ku faɗa muci, ku faɗa da kyau amarya ce zana ci, Sayyada Humaira Aisha kwarai kam kina da girma, Zahra uci, Sayyada Mabaruka ce, tsokar jikin ma'aiki yar shugaba Karima, Allah wani, Allah wani, Allah wani kai ka kira abana, ya zo gari ka nai ladabi na tsuguna, ka tausaya, ka tausaya, Allahu ka tausaya, Allah ka tausaya wa abana rabbana, dan shugaba, dan shugaba, dan shugaba ma'aikin ka na dina, ka ji kansa kai yi mar rahama rabbana, ka sanya can tafiya na rabbana, dan shugaba mijin Ramlatu Sayyada, dan Sayyada Khadija kuma shahida, dan Sayyada Aminatu, dan Sayyada Batula Zinariya Karima, Zahra ce, Sayyada Mabaruka ce, tsokar jikin ma'aiki yar shugaba Na'ima, ku zo mu je mu leka gidan Fatima, ku zo mu je mu leka gidan Fatima, ku zo mu je mu leka gidan Fatima, mu durkusa mu gaishe da Imam Ali, mu gaida jarumi gwarzon shugaba, ina tina kasan da kasa kwalkwali, mu durkusa mu gaishe da Imam Ali, miji kare da Fatima yar manzali, miladdabi kare shi Abu Al-Hasan, ya ba mu izini mu ga mai tozali, ina bara ina daɗa kamun kafa, da Al-Husain nake yin ta tawassali, dan Zainabun ka ya kuka Imam Ali, cikar Rasul jara kama awwali, ka bani izini na yabi Sayyada Azima, ka bani izini na yabi Shahida Rahima, ka bani izini na yabi Rashida Karima, ka bani izini na yabi Fauziya Azima, ka bani izini na yabi Aliya Rahima, ka bani izini na yabi Shamsiya Karima, ka bani izini na yabi Shakira Azima, ka bani izini na yabi Nasira Rahima, ka bani izini na yabi Zakira Karima, Karimatu sannan ki Najatu Azima, Shafi'atu sannan ki Shafa'atu Rahima, Azimatu sannan ki Modi'atu Karima, Iklimatu sannan ki Na'imatu Azima, nafsin zakiya ce Sayyada kujiyo, ku dan biyo ne sannan ya bado kadan, a tausayin daga kaunar al'ummar, abin da shi a kauni ya zamto daban, mu duba sanda Rabbi ya daura mata aure da Baba Alahu Al-Hasan, da tausayin mu fala a gurin Fa'iza, tana tuna muku yaushe Fatima, ina batu akan auren Fatima, wajen biyan sadakin ta mukarrama, ya
sai ta ce da shi ni abin da za a bani kwarai a bana a bani na iyo ceton al'umma. Shugaba ya ce ai na kunne sai ta kara ladabi ta faɗi shahida ta ce wuyar ruwa babu ga al'umma. Ku ji tausayi kun Fatima. Shugaba ya ce abin da ido zai gani ko zai taba ake so ya Fatima. Sannan ta yarda mun gode Zahara, dan me ba za mu so ki ba ya Zakira, dan me ba za mu bi ki ba ya Nasira. Mu kama akan ku dole mu fansar da rai da jukuna da dirhama a gare ku ya Jamila. Zahara ce sayyada mabarukaci, tsokar jikin ma'aikiyar shugaba na ima, yar shugaba sayyada Zahara ce. Wallahi duka mata ba su kai ki ba, sani sajida dole ne a garan na ci, har ma mazan kin wuce muke na gaba. Matar Imam Sadauki kunyo fice, tsokar jikin ma'aikiyar shugaba, zuri'ar ku duka Rabbana ya killace, in fil azal baya ku haka nan gaba. Mai arziki ce batula sirri ce, sanyin idanun ma'aiki shugaba. Mu fito mu kalli kyawun da hakan na ce, sai ma a ranar da ba wani ta yi gaba. In ta fito min yi kasa faɗa a ci, ku yi kasu da kai ga ta nan yar shugaba. Ta sha ado kafa cikin da asabu ta ci, wayayyake ya gada hamujin da ba. To sai a nan za a gana Amira ce, feshi take na haske baka ganta ba. Da Quraishi ya sayyada mabarukaci, a gidan ku aka sarauta nai gaba. Hadimin ki ne sharfa mai bege ku ce, ida Hafsa mai yabo gunki karanta na da girma. Hafsa da sayyada Zainabun kafarai sina da kima. Zahara ce sayyada mabarukaci, tsokar jikin ma'aikiyar shugaba Karima. Ka bana amshi ke yana amra masu girma, masu girma kwarai kuna da girma. Zahara ce sayyada mabarukaci, tsokar jikin ma'aikiyar shugaba. Zahara